Yawa assalamu alaikum, kamar yadda muka yi magana da kai kaga ga wakar nan sama inda ga wannan bulan ainihin muryar baitukan ne nan sama, nan kuma ƙasa wanda ka gani nan a nan na ƙasa kuma shine anshin kaɗin da ƙasa. Daga yau in ka tashi aiki irin haka ka daina haɗa anshin da muryar naka ta waƙan gaba ɗaya, kowane ana mai gurin shi ne. In kai anshi haka misali, idan anshi yana a sama haka sai ka sauke shi ƙasa haka. Don aikin da za ka yi in kai ɗora baiti a sama, shi anshi yana kasancewa a ƙasa ne, ko da ƙwara biyu ne ko ƙwara uku ne ko ƙwara nawa ne, anshi dai ƙasa ake barin shi. Shi kuma kiɗa shine layi na farko, sai muryar baitukan waƙa su ne layi na biyu, sai anshi shine layi na uku. A takaice kenan. Yawwa sai kuma wannan ɗin kaga ga wa'inda aka yi amfani da su nan, kana da wannan already kaga yadda aka sa shi, kaga yadda aka sa wannan, sai kuma wannan shi kuma kaga yadda na sa shi ma, ka gani yadda na kunna su ko. Sai kuma wannan shi ma kaga yadda na sa shi lamba bakwai kawai na sa shi. Shi wannan din ma saboda yanayin murya ta cara ne ba cika aiki da wannan ba kwata-kwata, saboda yana wargaza murya. Amma yanayin yadda wannan ta zo haka na dai maka dan sa shi kaɗan, in ka sa shi da yawa za ta ɓaci. Shi kuma wannan ka gani shi wannan shi ma ba wai already haka sai ta sheke ba, kasantuwar yanayin yadda ya zo din da ya kasance setting microphone bai daidai ba, shi yasa shi ma na sa shi a haka. Amma a tsarin aiki shi ba haka ake saita shi ba. Hakan da ya sa ta dan rage na dai dan saita ta dan rage hayaniya da ke akwai a ciki. Yawwa shi wannan ba ka da shi saboda ina ganin so na ce ko kayan solin ɗinta ban sani ba, ita ke zuwa da wanga kala effect din, ita ke da shi. In kayan solin ɗinta to za ka iya ganin shi. Sai wannan shi kuma wancan equalizer din nan da ka yawan X noise din da kake amfani da ita, wannan ma kamar haka ne, amfani da X noise take haka shi ma wanga ke amfanin su guda. Saboda ba wancan ne, saboda ina yin solin ina cirewa, in sa in cire shine dalilin da sa yanzu babu ita. To a takaice ka gan ka diba 1 2 3 4 5 6, duka abu 6 ne wanda aka samu muryar. Haka ake insha Allah. In ka cika abubuwa kuma ka bata. A takaice kenan. In kuma ka sa shi kadan shine daidai. Kaga bayan wanda na sa anan sama na wajen baiti, su na sauke na sa anan ƙasa wajen anshi. To a takaice kenan insha Allah. Na godiya.